Jaruman Kannywood, ku kasance can ɗin mai suna Jaruman Kannywood a kodayaushe. Idan kai ba ku ne ka wannan channel ɗin tamu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Idan kai kuma ba baƙo bane ma abokin ka ne, to ka mana comment sa'annan kuma kai mana share. A yau dai mun samu labari cewa Lilinbaba da shi da Ummi Rahab wanda suke zaman aure tare, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su zuri'a ta gari. Mun tsinka wani labari a wata majiya mara ƙarfi cewa Lilinbaba zai auri Murja Ibrahim TikTok, zai ƙara aure ta zama ita ce matarsa ta biyu. To amma da muka tuntuɓe shi sai yake cewa shi ba haka zancen yake ba, duk jita ce kawai ta mutane, ba wani aure da zai ƙara. Don haka shi matarsa dai ita ce wannan kyakkyawar nan, zainannin nan, mai fara'an nan, mai murmushin nan, mai suna Ummi Rahab. Ya ce shi da ita har abada matuƙa raba. To bugu da ƙari ma dai ya ce ita Murja Ibrahim ta yi haƙuri da irin waɗannan postin ɗin da ake yi nata a haɗa sa da shi. Ya ce duk ba cewarsa ba ce ba, cewar mutane ce. Don haka domin samun sababbin shirye-shirye mu zara mun ɗora, ku danna mu subscribe kana ku danna alamar ƙarawa. Mun gode, kada ku manta, mu ne naku.